wannan ruwa ya yi yawa, wannan ruwa da ake a garin Iregun alhamdulillah, amma dai Allah mun gode ma Ubangiji, amma yanayin ruwan ya yi yawa ne saboda yana nema ya rika shiga shagunan mutane a halin yanzu. Ruwa ne ba ɗan ƙarami ba, ku duba ku ga ambaliya, ku duba ku ga yadda ruwa yake son shiga shago. Ba jama'a, ba ta dan Allah, ku ga yadda ruwa yake son shiga shago da tare da kun gani ba. Ko ta ina ga iska ta yi yawa tana nema ta kusa da shago. Duk da aka ga wannan abu, duk da aka ga walƙiya ana yi. Ruwan fa ya yi yawa fa. Ran ce na gudu a cikin ruwa, ga sun dawo daji suna gudu. Ku tausaya mana jama'a, ai mana addu'a, wallahi muna cikin wani hali a nan dai. Wannan ruwa ne ba na wasa bane. Ni da wannan garuwa da ido na irin wannan na manta, na kai 'yan shekaru gaskiya. Saboda haka muna neman addu'a na wannan ɗauki. Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin wannan ruwa. Ruwa na wucewa da abubuwa, wannan ma abin ya taho da shi ne daga wani guri. Gaganci can ma ya taho da shi, ga wata iska ana yi mai ƙarfi, to ga kuma tsawa ana yi girgiza mutane. Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin wannan ruwa, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.